na fara soyayya domin na gane kaina ga mona ina alkhairi da sa'a aso da kauna yanzu na fara soyayya domin na gane kaina ga mona ina alkhairi da sa'a aso da kauna ana baki kaina jani ke kai ne shingenki zan miki soyayya ta daidai bukatunki ta homa kasantu cikin nishadi tunda ina sanki zuciyata akwai sirri amma agunki sananne ne Ya kunnu